abinda take bayarwa wasu gungu ne na wasu mutane lokacin da annabi Isa yayi kuwa yake cewa manan sari ilallah, wannan gungun mutanen sai suka ce qalal hawariyun kenan ko nanu ansarullah. To duk mutumin da zai shiga cikin taimako a isar da saƙon Allah to ana ce masa hawariyun. Shi yasa manzo Allah yake cewa li kulli nabiyyin hawariyun wa hawari Zubair ibn al-Awwam. Manzo Allah yace kowa daga ganshi yana da hawariyawansa. Yace amma ni ga muku na ba hawariyan. Sahabbai suka ce a gaya mana ya Rasulullah. Sai manzo Allah yace Zubair ibn al-Awwam. Allah ya kare yadda gare shi. Amin. Na Zubair ibn al-Awwam duk kowa ya sani abokin sayyidina Ali ne, sako ne tsakaninsa da sayyidina Ali 'yan watanni ne ko kwanaki haihuwa don bai kai shekara ba. Sannan kuma babar Zubair ibn al-Awwam ƴar uwar mahaifin manzon Allah ce, gwaggwanyan manzon Allah ce, ko kuma kace ya kumban manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yana cikin jarumai, sadaukai da musulunci yake ji da su. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kowane annabi da ka ganshi to yana da nasa hawariyawan waɗanda da su aka kafa addinin Allah, da su musulunci yake kafuwa. Na wa sahabin ya'khuzuna bi sunnatihi, kuma za ka samu a cikinsa yana da wasu sahabbai wanda suke riko da sunnarsa, koyi da annabin. Allah ka sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah. Amin sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yafi dadi a ce kana koyi da manzon Allah. Ce wata rana wani yake faɗi ya zo gun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, shi abin da ya kashi gun Shehu fa ya zo ne kawai dan neman kofar da zai yi suka ko yi maganganu marasa daɗi. Duk da ya gama kafin ya tafi abin da ya ce Shehu Ibrahim shine, wallahi Shehu na zo gunka ne in iƙadan ba itikadan ba, na zo ne kawai dan ka san duk malami yana da irin wannan, ko din na Allah. Akwai wanda zai zo dan Allah, akwai kuma wanda zai zo dan neman wata kofar cutarwa. Saboda haka sai ya ce na zo ne kuma na gama duk abin da zan tafi, amma abin da ya fi burge ni da kai na gane cewar kai mai tsantsan riko ne da sunnar manzon Allah shine, ya ce wallahi duk sanda na kula da kai akan abu biyu ban taba gani ko da mantuwa kai mantuwarsu ba. Ya ce ban taba gani za ka sa takalminka na ga ka fara zira kafarka ta gudu sai na dama.